kamar inda muka tsaya a baya muna cikin topic na physical factors. Yes. Kun gane inda muka tsaya a baya ko? Wato physical factors na kamar harkar yanayi kenan. Muna magana ne to sai dai ba zan samu dama a wannan ba, sai dai ina ga maybe na yi presentation saboda kai jotting gashi kuma next week ina ga kuma gobe ina ga wasai da yanayin kalkulan da take zuwa za mu fara jarabawa. Haka geology da kuma soil da mood da nature haka duk factors kamar yanayi haka ya canza canzawa yanayi kamar yanzu kaga yanayin da muke ciki climate factor ya canza. Physical factors to which belongs to elements vegetations kuma irin su geology da soil da kuma mood. Muna yanayi condition na weather ma'ana cool nation coolest kenan ma'ana lokacin sanyi. Kun gane yayi kaga yanayi ne wanda physical din ce komai ma kuma ko da yanayin ku za ku ji physically jikin ku ya canza ko ba haka ba sai na ga ajin ba yawa ne haka ba su shigo ba kana ba su shigo ba fuck off ni da ku nake in ko kuka taba ni ko harbin ku nama nake if you jealous nigga ni mate in ubanka nake balanta naka tare kofan ka ce ka fake who say these niggas no go make it at all kaga ni da kanka yi muke suna ta tantan the life masa su waga ina ne suke ta kallon if you see me nigga kai sa hannu ila suke zuwa su sassaya sai su zo su ce muna designer sai suka sa love ma nigga bado ai yana kusa dukuna ruwa wai ko mu fallasa kai ni ban da shege ni gwani ne kun ga malinta da kanta wannan duka rawani ne ku je ku mai da martani kun san kira ruwa ne ka gane ya gane fuck da sauransu to na yi magana ne akan na farkon wato climate climate vegetation da geology to dukansu sun kunshi wa'annan soil da mood kenan dukansu ya kunshi su saboda climate da kuma wancan physical changes duka na amfani da su ne kaga kamar physical changes kamar irin yanayin da ake ciki na iska kaga yana kwaso su kasa sun ko menene ma kai ma akan ku kuma za ku ji yanayin ya canza to sai su vegetation kamar irin harkar shuke haka ko san irin wannan lokacin ba komai ake shuka ba komai da nashi lokaci kamar irin su rice haka da su beans da su potatoes da su komai da lokacin da ake abun nan su ake shukan su to kun ga akwai lokacin da komai ake abun nan nashi to duk su ma ya shafi su physical changes kenan su ma lokacin aikin su daban wa'annan ma lokacin aikin su daban kuna fahimta ko ne wannan ma uwan takes dukan su wannan abubuwan ya kunshi su kun yi su yadda ya kamata ko text da to duka su za a yi da shi wa alaikum assalam akramaka Allah ustaz okay dama na samu takardar da su da sari ta ina wani mutum lalle ka zo okay za ka yi handle over wannan course to dalibai kamar yadda na muku bayani za a kawo an kawo sabbin lecturers wa'in za su ci gaba da handle da wasu courses to haka course ina a ciki wannan shi ne zai ci gaba malam sadibullah zai ci gaba da duka wannan course ne kamar yadda kuka sani sunana wato ainihin ismi sahihullah ni ne wanda zan ci gaba da ɗaukar ko ainihin wato ainihin al-zahiriya bi ma'ana physics kafin in ɗaura ainihin daga inda muka nije ko fara da malam zan fara tambayar ku wannan meye ainihin ma'anar shi physics wato definition of physics kamar da nace ina son ɗaya daga cikin koyi min bayan definition ɗin physics kai wannan ɗan waye waye ubanka a nan Najeriya get out from my class you don't know anything looking at laptop kind of one physics. Get out from my class and I don't want to see you again. Come out from there. Irin waɗannan ba komai ba ne, ba su san komai ba suna yawo, ƙwaƙwalwa empty. Tun da zai san sai an yi haka wallahi. Tun
da zuwan su na san sai an yi hakan. Ba komai. I will deal with him. Kamar yadda kuka sani muna bayani. Ka san ko dan waye in yanzu uba ne ya cire gumi a cikin makarantar ka san ko ni za mu samu ko sisi ba mu samu wallahi ka san ko dan waye shugaban NDA na sa fitowa kamar haka kore shi da cikin aji shina cikin aji wallahi ga dan sakiji wallahi ga dan sakiji in kuma haka nan na wallahi na hasa in kore ka wallahi ka ji min kai in yanzu uba ne ya cire gumi wallahi cikin makarantar ka shikenan mu ta kare ma ka ji min kai ku ce da ni da shi ya zuwa sasanta in ku yaƙi ya ajiya masa banna abin jini take ya za a yi daina baka sun ka gani zo ka ɗauki raina su waka oba ko ku dauɗace ta handin oba you get designers confused with me is game over ka je ka Dan waye ma? Shugaban NDA. Ashe ma namu ne. Ya